Wannan baiwa Allah tana cewa dan Allah ya zan rika ajiye photos ko videos ko wasu abubuwa a Gmail dina. Okay, to ga hanyar da zaki bi wajen ajiye dukkanin bayanan da kike son ajiyewa a Gmail cikin sauki ta yanda koda kin rasa wayar ki ba fata muke yi ba ko wayar ta samu matsala ko kuma idan kin canza waya to kina dora Gmail ɗinki bayanan ki za su dawo. Da farko ki duba ko akwai wannan application din na Google Drive a wayan ki, idan akwai za ki shiga cikin app din kamar haka. Sai ku taba nan gurin domin zaben email din da kuke so ku ajiye bayanan naku. Sannan sai ku zo ku taba alaman nan ta plus. Bayan kun taba sa ga option nan har guda 6 ga folder ga upload ga scan. Yanzu anan idan kuna son ajiye hotunan ku ne saboda tsaro to za ku taba wajen folder din nan sai ku sanya wa folder sunan da kuke so kamar yanzu ku ce my photos. Sai ku danna create din nan. To gashi nan ya create mana my photos folder, sai ku shiga cikin sa kamar haka. Bayan ya bude muku sai ku danna alaman plus din nan sai ku taba upload. Anan sai ku nemo hotunan da kuke son adana su a Gmail. Sai ku zaɓi hotunan kamar haka. Sannan sai ku danna wajen select nan, gashi nan mun zaɓi hotuna guda 4, kun ga gashi nan yana ajiye mana hotunan, amma ku tabbatar da kun kunna data kafin ku yi wannan aikin. To wannan shine hanya mafi sauki da ake ajiye bayanai a Gmail. Domin shiga group din mu ka danna link din da ke bio dina. Idan kun ji dadin wannan sabon bidiyon ku yi sharing wa sauran al'umma domin su ma su amfana. Sai mun haɗu da ku a next video.